Blog TV. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu mu da zarar mun dora. Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa cikin wannan channel mai albarka AU Blog TV. Kamar yadda muka nuna yadda zaka hana a sanya ka a group ba tare da amincewarka ba, yau kuma insha Allah za mu nuna wata hanya wacce zaka yi restart din password ɗinka wanda ka manta, zaka zo ka tuno shi insha Allah. Idan ka bi ta wannan hanyar, duk wani password ɗinka da kai amfani da shi a Facebook ko kuma dai wani application wanda ake cikewa wanda ana buƙatar password, kuma ka sa password ɗin kuma ka manta, so insha Allah in dai ka bi wannan hanyar za a nuna maka password din, sannan kuma ka dawo kai amfani da shi a inda ya dace. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon. Idan baka danna mana subscribe ba, muna roƙon ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. So abi na farko da zaka yi shine zaka shiga Chrome ɗinka kamar haka. Kana shiga Chrome, in ka duba can sama zaka ga wasu 'yan ɗigunguna guda uku, sai ka taɓa su. Kana taɓawa zaka gani gashi nan new tab, gashi nan dai history, download, waye da sauransu. So sai ka zo nan ɗin nan setting ɗin nan, kana shiga settings sai ka zo nan ɗin nan ƙasa zaka ga an rubuta password. Kana taɓa password ɗin nan, a nan ne zaka yo ƙasa, sannan a nan ne zaka ga duk wani application wanda ka cike wanda yake ɗauke da password. Idan Facebook ne duk zaka gansu, idan ma wani application ne haka dai wanda dai ka ɗora password ɗinka, so a nan ne duk zaka ganshi a nan ƙasa. So idan baka ganshi ba, a nan ne zaka taɓa search. Kana taɓa search ɗin nan sai ka yi searching ɗin sunan application ɗin da ka ɗora security ka. Idan email ɗinka ne ka manta password ɗinka, sai ka rubuta email. Idan kuma ba email bane ba kai, ko ma dai me kawai ka rubuta, insha Allah zai bayyana, sannan kuma zaka taɓa domin ka ga password ɗinka. So ni yanzu bari in muku misali da wannan application ɗin wanda na buɗe, kuma a bar shi a zuwan na manta password ɗina. Gashi nan kamar yanzu wannan ɗin nan Studio Taylor Band nan, gashi nan na taba shi, ina taba shi, gashi nan za ku ga username din da na yi amfani da shi, gashi nan da email ina na yi amfani, husainulkhair@suleiman@gmail.com. to gashi nan kuma ina tabawa za ku ga password dina ne zai bayyana, yana bayyana. Shikenan daga nan na gano password dina, zan iya yi kwamfi dinsa, sannan kuma in je in dora shi a inda ya dace domin in yi amfani da shi. So ni yanzu ba zan bude shi wannan dina bane, da ka taba alamar idan nan zaka ga password din naka ya bayyana. Idan rubutu ne, nambobi zai bude, idan kuma suna ne ma du zai bude. So yanzu ni ba zan bude nawa saboda tsaro, ba dan tsaro ba. So ta wannan hanya ce zaka yi recovering din password ɗinka, ka tuno shi bayan ka manta, sannan kuma ka zo kai amfani da shi. Zaka ga mutane sun manta password ɗinsu, sun rasa yadda za su yi. So ta wannan hanyar insha Allah za ka samu mafita. So idan wannan bidiyo ya burge ka, kar ka manta ka danna mana alamar like, sannan kuma ka danna mana alamar subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Sannan kuma ka yi share zuwa abokai da 'yan uwa da abokan arziki